Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa tashar AY Sadiq TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna ƙararrawa ka yi subscribing na tashar nan, yace daga an ci gaba da ɗora shirye-shiryenmu za ka dinga samu. Mun gode sosai da kallon tashar SS. Wannan shiri mai suna daɗin kowa da muke kawo muku mai ƙawatar da ku daga Arewa 24. Muna so ku ci gaba da kasancewa da mu akan shirye-shiryenmu masu daɗi ko bayan wannan zuwa inda mu dinga kawo muku da yawa kala-kala. Mun gode masoya gabaki ɗaya da kallon daɗin kowa wasa farin girki. Mun gode masoya gabaki ɗaya. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya, ya taimaki addinin musulunci gabaki ɗaya. Allah ya bar mu tare da ku masoya, amma kar ku manta ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku danna subscribing a wannan tasha mai suna AY Sadiq TV. Mun gode.